Wani zai yi tunanin dama akwai maganin da idan aka sha zai yi maganin dukkanin cututtuka? Lallai abun akwai al'ajabi. Ka biyo mu domin saurari. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel ta Lafiya Jari. A yau za mu kawo muku wani abin al'ajabi, wato maganin dukkanin cututtuka. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ne ya faɗa a cikin hadisi ingantacce cewa ruwan Zamzam yana maganin duk abin da aka sha shi domin shi. Hakan na nufin idan ka sha shi domin neman lafiya, cikin ikon Allah za ka samu lafiya. Idan ka sha shi domin neman arziki, cikin ikon Allah za ka samu arziki. Idan ka sha shi domin duk wata bukata da kake nema, cikin ikon Allah, Allah zai biya maka wannan bukata. Likitoci a ƙasar Saudiya da ƙasar Masar sun gudanar da bincike akan ruwan Zamzam, inda binciken nasu ya tabbatar da cewa ruwan Zamzam yana ɗauke da sinadarai masu inganci ga jikin ɗan adam sama da sauran ruwa. Binciken ya ƙara nuna cewa ƙwayoyin cututtuka ba sa rayuwa a cikin ruwan Zamzam. Haka zalika, binciken ya ƙara tabbatar da cewa ruwan Zamzam yana magance cututtuka irin su ciwon ido, ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon daji da sauransu. Ruwan Zamzam yana inganta lafiyar haƙora sannan ya kare shi daga riɓewa. Sannan ruwan Zamzam yana taimakawa wajen ɗaukar juna biyu ga waɗanda hakan ya gagare su. Bari mu ba mu labarin wani bawan Allah ɗan ƙasar Bosnia mai suna Nihad. Wannan bawan Allah ya kasance ɗan shekara 34 a shekarar 2006. A lokacin ne aka gano cewa yana ɗauke da ciwon daji. Wannan bawan Allah ya je asibitoci domin gwaje-gwaje da karɓar magani, amma hakan ya ci tura. Saboda wannan ciwon daji nashi sai gaba-gaba yake yana neman hallaka shi. Hankalin iyalan shi ya tashi a yayin da likitoci suke ganin rayuwar shi ta zo ƙarshe. Sai wannan bawan Allah ya ƙuduri ya cika burin shi na ƙarshe a rayuwa kafin lokacinsa ya cika. Sai ya ɗaura niyyar zuwa aikin hajji. A gurin aikin hajji ne a garin Madina ya haɗu da wani malami inda ya labarta mai abin da yake damunsa. Sai malamin ya bashi shawarar cewa ya je ya sha ruwan Zamzam tare da karanta mishi wannan hadisin da muka faɗa a baya. Wannan bawan Allah ya ɗauki shawarar nan da gaske, ya tsarkake niyyarsa, sannan ya je ya ringa shan ruwan Zamzam. Ya sha ruwan Zamzam har na tsawon kwana 6 ba tare da ya ci komai. Bayan ya kammala aikin hajji ne ya koma ƙasarsa, sannan ya je asibiti domin ƙara yin gwaji. A nan ne likitoci suka sha mamaki domin ganin cewa ciwon dajinsa baya ƙaruwa. Bayan wasu 'yan satuttuka kuma sai ciwon dajin nashi ya fara raguwa. Daga baya Nihad ya samu lafiya kuma ya ci gaba da rayuwarsa. Shekara 11 bayan faruwar wannan abu, Nihad yana cikin ƙoshin lafiya kuma yana gode wa Allah a bisa wannan dama da ya bashi ta ingantacciyar lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya bamu ingantacciyar lafiya, waɗanda ba su da lafiya kuma ya ba su lafiya. Muna roƙonka da kai sharing ɗin wannan bidiyo domin baka san a dalilinka waye zai amfani ba.